A cewar shugaban hukumar Alhaji Ahmad Umar Labbo, sun kammala duk wani shirin tafiya aikin hajjin tun daga kan kuɗin guzuri ga maniyyata zuwa allurar rigakafi, sai kuma samar da masauki wato manyan gidajen da ba su da nisa daga haramin Makka, sai kuma tanadin bayar da abinci sau 3 a kowace rana ciki har da na masu larurar ciwon suga. Kazalika babban daraktan hukumar ya biyo alhazan tabbacin kare haƙoƙinsu da mutuncinsu tun daga kan tafiya har zuwa dawowa daga ƙasa mai tsarkin. Illa iyaka dai su ma su kasance masu haƙuri da kiyaye dokokin ƙasar da kuma ibada tukuru kamar yadda malaman bitar suka koyar da su. Muna tabbatar muku da cewa bana kowane alhaji za a bani jaka 2 kilo 23. Tun samun da tsarin da ake da shi a da ana ba ku kilo 32, amma yanzu ya koma kilo 23 sau 2. Abin da muke so a kiyaye shi ne ko samu ƙarin kilo wajen 10 wani abu. To abin da ya sa muka yi haka, muna so mu kare muku mutuncin, muna so mu biya hakkin ku, kuma mu biya an samar da wannan jakunkuna, kuma mun yi tsarin cewa wannan jakunkuna an kai Saudi Arabia da kuna zuwa za a danka muku. Kuma insha Allah kamfanin Umza shine kamfanin da aka zaɓa zai jigilar mu a bana, kuma insha Allah za a fara ɗaukar ku jigilar ku 4 ga wata zuwa 5 ga wata. Wannan shine abin da yake hannun mu. To amma muna fata da addu'a cewa Allah tabbatar da haka, in an samu canji ma kuma za mu sanar da ku. Shi kuwa shugaban alhazan jihar Jigawa wato Amirul Hajji na bana kana mai martaba sarkin dutse Alhaji Muhammad Sanusi ya gargadi maniyyatan ne da su yi taka tsantsan da masu damfara da sunan canza musu kuɗi ko kuma sanya haƙorin Makka, sai kuma kiyaye dokokin ƙasar ta Saudiya. Mutane ne wadda idan aka ce kar ka tsallaka nan ka tsallaka to sai sun hukunta ka, kuma rarrashi ba sa jin sa. So saboda haka da Allah ya taka tsantsan, kada a yadda a karya doka, kada ka yadda wani ya ce ma ka tafi da wani abu in ka sayar za ka samu kuɗi. Ba kasuwanci ne kai ka ba, ibada ce ta kai ka. Saboda haka mun sha gani, musamman maza za a ce ka ɗebi huluna, iyayenmu mata dan Allah kar a yaudare ku a ce ku ɗebi goro za ku sayar za ku samu kuɗi. Kar a haka dan Allah. Mu 'yan Jigawa mutane ne masu ɗa'a. A yayin rufe bitar dai, shugaban karamar hukumar Dutse kana shugaban kungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Jigawa Dr. Siba Abdullahi ya biyo maniyyatan kyautar naira 20,000 ga kowanne, tare da godewa malaman da suka yi ɗawainiyar koyar da maniyyatan bitar. Mai martaba sarki, ina son a sake miƙa godiyarmu ga ainihin malaman bita da suke karamar hukumar Dutse, wanda malaman nan sun fi shekara 30 suna wannan bita ba tare da wani albashi da aka yanka musu ba. Muna godiya ta musamman a gare su, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. A hukumar alhazai muna son a sake ƙara ƙwarin gwiwa akan wannan malamai, idan da akwai wani manhaja da za a fitar musu wanda sirgamman za ta iya ɗaukar nauyinsu baki ɗaya, tunda akwai ƙididdigar sunayensu a ɗamfare na wannan 27 local government, a taimaka mana. Aƙalla an shafe sama da kwanaki 30 ana biyo alhazan horo ta hanyar karatu da kuma a aikace. Sunana Sani Inuwa da ke garin Kuɗai. Gaskiya alhamdulillahi ana ba mu gudunmuwa sosai 100%. Mun ji daɗi, mun gode wa waɗannan malamai da suke taimaka mana. Ana magana da Ya'u Sa'idu daga Kartoga. Mun zo abuna bita, kuma bayan bitar ma gaba da zuwa aikin hajji da umara. Kuma alhamdulillah masha Allah muna samun karuwa sosai bayan wannan bitar ma da mu je mu yi aikin hajji. Akwai abubuwa waɗanda ba mu sani ba kuma an sanar da mu. Muhammad Umar Shuwajo, Freedom Radio.